daga kanka an gama babu kamar ka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Ya wahidin samadin ina bidar agajin ka mahalicci, ka laddafa min dan isar ka, yabo na zo da shi dan yi wa masoyin ka wato biyai yanka Mustapha mai birnin Makka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Hidimin Dubai na salatu ka gare shi shugaban annabawanka, har alaye da sahabi ka sa su duka su ka bawa yardarka, suna son sa shugaba bai fatau Makka. Assalamu alaiki Fatima, na zo da sallama ki an sami umma, na zo gidan da ba a babu a yayin hijabu, na samu tsantsar huku mai son ku baya aiki ya'yar mai Makka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Ya kaji mulauli ya ushewu Ahmad Tijjani ga dan dari karka ba ta na wai ga ba har abada hanyar ka, ya shehu bara makaulayi ba na biyun ka turbi shadaka. Ya shehu Ahmad Kutuyi ka ƙarin sirrinka, bai madina ciyarwa ina ƙaunar ka, mu je mu durƙusa dan neman sirrika, shehu baba gajale ta jallin mai Makka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Assalamu alaika muradin zuciyata, assalamu alaika rasulu baban binta, assalamu alaika shugaban dukan halitta, ka amshi bukatata in ta yabanka. Muradin zuciya ta yi tozali da kai da mai kyawun fata, farin masoyi ina son jin muryarka, in kamin haka wallahi ni na huta ai la shakka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Farin jakarar rabu waiwa ya kai ka, dukkan halitta suna a ƙasan ikonka, balkai da jinni da isu suna a ƙasan ka, ta mai buraka ɗawa masaninka. Duk matsayi ga rasulu aka tare, annabawa suna ta yin tsere-tsere da samun yardarka, ga kai suka tare tushen dukan alkhairi nafsi bidaka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Barka da yammaci da dare da safiyar kaya an kaji da mu yan baularka, da sarrafin zuciyar mu da hana hannunka, a ya Rasulallah ga hadiyar mu gare ka. Wale soba yudi kame inna fatana laka, dukkan buwa ya rabu ne ya baka, alan nashara laka tana nuna isar kawo ma harsar na karama mai Makka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Mai kyawun diri da sura da kora, hasken shirya wanda ya bi ka ya tsira, bai shafa'atul uzma a lahira, kai ka cece mu inda babu kai mun halaka. Kaman da gata mun gode manzan Allah, kai ka nuna mana Allah ka ce wi sallah, kai ka yanta mu muka waye muka san Allah, ka ba mu lala muka daina shirka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Abin ka dole babar na giga kaunu, dukkan ibada in babu kai ba a karbar ta, imani Islam ne ko isanu sai da kai ake karbar ta da mai Makka. Kasuwu da kai ake samu, damnar mu ta albarka mun bari gidar mu, mun ci mun sha mun tsotse yatsun mu, da kai muke albarin mu ina ƙaunar ka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Baki yayi kaɗan ya ambato girman ka, shiru kawai zanayo ba za na iya ba, illa iyaka ni ka bar ni anaka, bai yabon ka da dukkanin ahalinka. Kakan asalin ni jasadi na baka, wallahi na kewar ka yaushe ni zanganka, kai agadi garen na ganka tun kan na farka, ka bar ruwa da hannayenka masu albarka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Abuwa masoya mu kara tsarkake niyya, mu hidimar mu a cikin soyayya, mu ba da kanmu da dukiyar mu kulliya gare shi abban mardiya ta mai Makka.
Yabon ma'aikin Allah gare ni ya zama dole, zagaye yabon sako da wala sisi gare ni ya zama dole. Manzon Allah gare ka muke lale da marhaban da zuwanka. Bayan masoyi daga kanka an gama babu kamar ka. Jama'atu kairiya ne masu rero baiti a gare sa da Rasulu abban fati.